Soyayya na da mafari, har idan ka iya ta bari a ce kana da haƙuri. Magana kyakkyawa zan faɗa mutane 'yan gari, a rinka yin alkhairi, rayuwa ba komai ba. Soyayya akwai matsala a cikinta ban sani ba, sai da na je na faɗa cikinta sannan na gane. Ashe inda so yana da mafari ina sani haka ne, wasu na ta zance ni ko in ce zancen shirme ne. Na ɗauka sai na shige a ciki ina gane yawa ne, soyayya na da mafari ne ko na sha wahala. Na shige santa ko da an kira ni ba na ji, sai ta yi ushirin ta yi min na girkin dan wake a sa yaji. Na shige cikin santa a koda an yi bugu ni ba na ji, da niyyar ta yi cuta haka na shiga a cikin kwalla. Na kama tunanin kan santa haka shi ya sani ya kwalla. Soyayya ashe na da mafari. Soyayya idan muka yi ni da ita za ta nuna tana sona, idan har na zo gurinta tana mini zance na ƙauna. In sacen cikin raina in dinga ihu cikin rayina, ganina na samu mai sona da ƙarfi. Ashe dai nufinta ta je ta wasa kaifi, ta zo don ta yanke nisan ban da ƙarfi. Soyayya tunani ce ta ni na yi wa kanta, na gano cewa dan ba ta sona har na halkanta. Hannufinta in je gurinta in ganta tare da masoyinta, hani kauta mai da ni shara san ba ta a maganana. Hakan ya sa a raina hana rinka tunani da kaina, hana rasa me zan a raina, jama'a suna ta kallona. Soyayya akwai mafari na yarda, soyayya tana da mafari, soyayya na yarda tana da mafari. Daga ƙarshe sai tunani in yi soyayyar ko in kyale ne, idan ko na bar ta ne kawai ina ta ganin raina a yaƙo ne. A cikin ƙaunar ta dan na yi nisa na zamto ya kogi ne, idan ko na bar ta raina a ne kan ban san yadda zai yi ba. Na ata a faɗa maki cewa don Allah ke bar yawo, maki tsaya guri ɗaya don soyayya ba a yi mata wayo. Mai soyayya da wayo ƙarshe za ya koma yawo, idan kin gane